Nijar wacce kashi 3/4 na faɗin ƙasar yanayinta irin na hamada ne ta jima tana fama da wannan matsalar ta gurgusowar hamada kuma jihar Agadez ke sahun gaba. Inda wasu yankunan ta zaizaye wa ƙasa da ɓullar fari suka fara yin illa ga yanayin rayuwar jama'a. Alhaji Al-Mustapha manomi kuma mai fafatukar kare muhalli ya shaida girman wannan matsala. Abin hamada wannan yana taba mu ayir da yawa inda ciyawa yake fitowa bisa dusi duka binne shi yake. Bayan shi ma kananan itace wannan binne su yake. Kenan kuma in ya binne su ka gani ba za a yi amfani da su ba. Kuma ruwa na kasa ma nisa yake yi yana binne gidaje. Yanzu kuka ta yi garka da yawa da ke da wannan sai ka gani iska wannan ya hade gida. Babu wani yanki na jihar da ya tsira daga wannan al'amarin wanda ke somawa kowace shekara a ƙarshen damina. Malam Ismail Abdullahi jami'i a ma'aikatar kare muhalli da gandun daji. Rere na jihar Agadez abu ne da an san shi. In damina ya kare iskan nan yana da kare. Don lokacin nan ne vraiment ana same shi. Zuwa ruwa ya fara faduwa in ruwa ya hadi don abun nan yana saya kadan. Gwamnatin ta Nijar ta ce kowace shekara dubban ekokin filaye take yin asarar su ta sanadiyar gurgusowar hamada da kuma ayyukan ɗan adam a doron ƙasa, inda ta ce ta dukufa tun daga shekarar 2011 a kokarin ceto eka 113 na filayen da suka salwanta. Muhammad Ma'azu jami'i a ma'aikatar gidan noma. Fuskar yaƙi da hamada dai wani dashe-dashe da ake na kamar itatuwa na kariya kenan shi wannan an kakkawa su yana rage karhin gangarawar reran nan ya kamata a ba da shirshin ice karhi kenan an ka dauki wajen rijiyoyi wanda kamar rere ya mamaye su abinda ake yi kenan wannan ya san rere ne ya kamata yi. Su ma jama'a a biranen kasar sun shiga halin rudani bayan sun kasa fahimtar takamaiman yanayin da aka shiga saboda yadda ake samun sauyi yanayi lokaci zuwa lokaci. Cikin wanga wata na Mayu akwai zahi sosai to sai muka lura da cewa mun gani yanzu zahin ma ya rage. An yi zafi sosai da ranar da daddaren kuma sai ka ga mutane su ma rasa inda suka sa kawunan su kuma kwatsam kwana biyu sai ka gani kuma gashi sanyi ya riga ya zo. Masana dai sun ce ko shakka babu abubuwan da ake gani da nasaba da matsalar sauyin yanayi waɗanda mafi galibin lokuta ayyukan da ɗan adam ke aikatawa a doron ƙasa ke haddasa su. Dr. Musa Kallamu masani kan muhalli da kuma sauyin yanayi. In ka diba ruwan sama suna karanci in an diba ga shekara ma da ket wani huri a samu milimeta 50 zahi yana yawa saboda rashin ruwa kuma iska yana yawa saboda babu yawan itace. Domin magance wannan matsalar gwamnatin Nijar ta ce kowace tara za ta dinga shimka akalla itace miliyan 500 tare da kaddamar da aikin ceto filayen noma da suka lalace.